Duniyar labarai. An haifi jariri rike da na'urar hana haihuwa a hannunsa. An haifi wani jariri rike da na'urar hana ɗaukan ciki da ya dace ya hana mahaifiyarsa ɗaukan juna biyun da ta haifa. An haifi jaririn ne a asibitin Haihuwa International da ke birnin Haihuwa a arewacin ƙasar Vietnam kamar yadda LIB ta ruwaito. Hotunan jaririn da aka ɗauka ya nuna shi yana rike da na'urar hana ɗaukan cikin mai launin baki da ruwan ɗorowa a hannunsa. Kamata ya yi na'urar ta hana mahaifiyarsa ɗaukar ciki. Likitan mata Trent Beth Fong ta ce na'urar ta fito ne bayan da aka haifi jinjirin. Jinjirin ya rike na'urar a hannunsa yayin da aka ɗauki hoton kamar yadda aka yi ikirari. Dr. Fong ta shaida wa kafafen watsa labarai na ƙasar cewa bayan an haife shi na yi tunanin abin sha'awa ne yadda ya rike na'urar a hannunsa. Sai da na ɗauki hotunan ban yi tsammanin hotunan za su ɗauki hankalin mutane ba. Mahaifiyar jinjirin mai shekaru 34 ta yi ikirarin cewa an saka mata na'urar ne tun shekaru 2 da suka gabata amma bai yi aiki ba domin daga bisani ta gano cewa ta ɗauki juna biyu. Dr. Pond ta ce akwai yiwuwar na'urar ta matsa daga ainihin wurin da aka saka shi ne, hakan yasa bai yi aikin da ya dace ya yi ba, na hana ɗaukan cikin shi yasa mahaifiyar ta samu juna biyu. Isah Randawa, Duniyar Labarai. Zanen kaddara daban yake kowa da nashi ma samu ko rashi batun nasara ko a faduwa ko mira bayan nufa wani bai sauya haka ba. Mai raya diya ciki na uwa alhakimu ne, mai kubutar da mu cikin tsoro assalamu ne, mai yafe kurakuran bayi algafuri ne, ba kuma wanda zai iya haka in ba ilahi ba.